Sadakatar jariya ne. Okay. Ga babanta ne ya rasu tai ba sadakata. Okay, masha Allah. Ba ta notice zai aka fitowa ne na ga abun masha Allah. Mun gode wa Allah. Mun yaba sayyidi Rasulullah muna addu'a Ubangiji ya kai wannan ladan cikin mizanin wacce ko wanda ya aikata. Alhamdulillah. Yeah, so I'm going to ask you to see the late founder of the Little Book Foundation.